labari na soyayya na shirin za na faɗawa. Soyayya da daɗi in ta shige ka ba mai hanawa, da ko ta haɗa maka ba ta hana ka yorudewa. Na tuna lokacin da na yi kamu cikin zuciyata, na zo da shiri na don na wuce wurin sana'ata. Idanu suka yi dogon hange da ba a masana, kyakkyawar iya mai kyan tafiya fara na kwatanta. Da ɗan yi ƙura a gare ta na ce hello yan mata, ta yi fara'a sai ta amsa da salam magana ta. Ganin ta hakan sai ta sa zuciya ta fara rawa, domin damar da na samu ba na so ta wucewa. Kafin magana ta ita ta fara yau tambayawa, ta tambaye ni suna na nan ta sai na faɗawa. Ta ce mini ne suna na Amina kai riƙewa, na saba ta nan ba don wata ranyo gaisawa. Na koma gida zan kwanta sai na fara tunata, na ɗan mika hannu na don kashe fitilata. Wayata ta yau ranar take sai ga kiranta, kirar mai da ita ta yau da haɗi kullum na kiranta. Kamar fada wasa soyayya ta kama zukata, soyayyar mutum nisa da Amina babu mugunta. Iyayen Amina suka yi kira na je amsawa, batun da suka yi mishi ya saka ni na yi rudewa. Su ce mun na kyala Amina da wani sun badawa, jin wannan batu ga Amina ya sa ta dai kokawa. Tunani a koyaushe ya saka ta dai ramewa. Amina ta har haɗa kaya wai na zo mu gujewa, da jin haka ne kuma san ta ya ƙara bin zuciyata. Da jina nake duk rintsi ba na iya barinta, da na yi tunani sai na tuno dukan danginta. Sannan ga iyaye na dafa ba su san na kulata. Amina kwata dage a gabanta babu kamata, labari na soyayya a gare ni shi na karanta. Shawara a gare ku masoya.